Muna siyan balas. Muna siyan gwalaye. Muna siyan balas. Muna siyan gwalaye. Muna siyan balas. Muna siyan gwalaye. Muna siyan balas. Tsaya. Na ji kaman ka ce kuna siyan balance. Muna siyan gwalaye. Nawa kuke siya? Ka san hawa ne price ne ko ba haka ba. Da a sace ma gwara ka siyan mana ko ba haka ba. Muna a price akwai 4K akwai 3K ko ba haka ba. Muna siyan balance. Ya mana yanzu golayen ne kuke siya 3K 4K? 3K 4K ba. Ba kana da kanne ba, na kannan kama dukkan lodo mana su duk zamu siya. Muna siyan gwalaye. To ni zo nawa zaka siya na ina neman kuɗi ina cikin wani hali. Ko fa. Nawa da ka siya? Gaskiya ba zai yiwu ba. 3,000 za a baka. Muna siyan balas. Zo mana zo.